Salamatu. Chief. Kurati. Chief. Kaga idon gari kenan. Ai Chief. Kurati. Chief. Yau kuma da wanne ka zo? Ina magana sabon ginin nan naka. Exactly. To Chief, na shiga na yi fice na ga noma wani abu. Na ga tunda aka gama komai a gidan ba a saka kayan electronic ba a cikin gidan. Yin ce bari in garzayo in same ka. Exactly. Kurati. Kin ga magana kayan electronics da kayan plumbing. Ba zan taba sa a wannan sabon gidan ba zan sai a kasan nan ba. Saboda wannan gidan da yana ciki a yanzu aka kayan su lalace don haka zan bari sai na tafi Dubai. Kawai zai siya kayan a can. Chief, duk abin da muke da kai ba na so in ji ka ce za ka sai abu ya kaje da baki. Nan kasan mu Najeriya da kake gani akwai shaguna, akwai kamfanin nuka wanda suke kawo kaya ingantattu na daraja. Kurati. Ai yanzu Chief da na biyo hanya yanzu ma daga wani katafarin kamfani nake. Gama. To kurati. Kin sai kalina da kai baka so da abun da ba shi da kyau. Idan wannan magana gaskiya har zai a samu kayan plumbing masu kyau da kuma kayan da yana yi electronics. Ina ganin birin kira yara na kawai mu tofi mu gani domin Hausawa sun ce gani ya kori ga gani. Kware. Burubuzu. Sam? Kende? Sam? Ko zamana? Ta rayuwa tana buƙatar sauƙi da nagarta musamman ma wajen kayan more rayuwa. Don haka al'umma ga wurin da za ku je ku samu kayan wuta ga kayan plumbing da na kicin iri daban-daban. Gaskiyar lamari sai ku ziyarci Markazi Frontline Nigeria Limited a kamfanin Markazi Frontline Nigeria Limited. A shagunan mu za ku samu kayan mu masu nagarta da sauƙin kuɗi. Markazi Frontline Limited muna da shagon sai da kayan wuta iri-iri na zamani da suka dace da wannan zamani da muke ciki. Sannan muna da shagon da muka tanaji kayan plumbing daban-daban daga tankin ruwa. Sannan ga manyan robobi ga kuma fayif manya da kanana don wayarin ɗin ruwa a gidajenku da duk wani abin da ya shafi kayan plumbing. Mun kuma tanaji kayan kicin don mata da mazajen da ke kokarin shirya kicin din su irin na zamani da ya dace da iyalansu. Ina gani sai wannan kamfani mai suna Markazi Frontline Nigeria Limited. Muna nan ne a Markazi Plaza lamba 7 Ramalan Yaro Road opposite Amingo Garage Kaduna ko kuma a tuntube ma lambar waya kamar haka 08142555029 ko kuma 09059465152 ko kuma 08083952386. Markazi Frontline Nigeria Limited sayan nagari mai da kuɗi gida.